a yi bincike so uku kafin a yada wani labari, saboda kudin lauya yana da tsada. Abin da ya sa kenan na ce a yi bincike so uku shine duk abubuwan da ka fada ko ka yada a cikin yanar gizo kafin minti da mutane 1000 sun gani. Abin da ya sa kenan an aka zo a ce me yasa ka fada haka ba haka bane, ai na farko zaka je kunya, saboda mutane za su zo in an ka zo aka karya ta ka, ai kaga mutunci ya zube kenan, na farko kenan. Na biyu, in jami'an tsaro wanda ba su da tunani ko ba ruwansu da karin hakin da ana suka zo suka kama ka, za su je su kulle ka a cikin police station ko a kai ka gidan yadi. Daga wurin zaka kashe kudi akan lawyer, duk abubuwan nan kudin da bai kamata ka kashe akan abin da irin wannan bane kenan. Don haka ka yi kokari a dinga bincika abubuwan nan kafin a zuwa yada su. In aka yi haka za ka kare kanka da kare dan wanka da kare abokananka.